Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Hafsat Abdullahi. Jaruma a masana'antar fina-finan Hausa wato Kainwood. Ina kira ga masoyan mu abota kallon fina-finan mu da kuyo dandazo da ƴaƴan ku da yaran ku da madaidaitan ku. Mu haɗu da ku a shafin mu na Zumar Arewa domin ganin ƙayatattun fina-finan mu da comedies ɗin da muke yi da sauransu. Sa'annan kar ku manta ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Daura fina-finanmu sai nuna muku alama na cewa mun daura sabbin fina-finanmu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Zumar Arewa TV ta kuce. Zumar Arewa TV ta muce. Zumar Arewa TV mai daɗin ɗanɗano.